بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم. Amma kun tara maza da mata, kun tashi mata suna ta rawa, ko maza suna ta kiɗa suna waƙa, mata suna ta liƙi jikin maza. Don girman Allah mai zai hana a haramta wannan ba maulidi ba ne, wannan ku yi haƙuri masu yi ba maulidi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da wannan ba, haramun ne, saboda ba ajana wannan ɗinka ba ne, ba muharraminka ba ne wanda zai zo yana rawa a gabanka ko kai kana rawa a gabansa, babu gaira ba dalili. Kuma wai ku ce wai cusa san annabi ne, ni ban yarda da wannan ba. Amma wannan matsalar da ta bijiro ta zage-zagen annabi na sallallahu alaihi wasallam da faɗar kalmomin da ba su dace ba, yana da kyau a dawo da wani abu mai tsari, a yi shi a doron tsari yadda za mu fara ganar da 'ya'yanmu wa'annan darajar rasulullahi, ko ta hanyar irin wannan taron, ko da ba ranar da aka haifi annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai a tsara wani abu, a yi kacici wanda ya shafi annabin zalla, ko a yi debate ko wani abu wanda za mu taimaka wa 'ya'yanmu su gane wannan. Da kamar ina nan ina jin da mun fara abin nan ko da bana ne, don ina da tafiya a gabana, sai dai ko idan mu bari ƙarshen ranar da za mu rufe ya zama ba tafsiri za mu yi ba, ko waɗannan 'ya'yan a sa su musabakar wannan wato a kan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa na ce nake ganin lokaci ya ƙure, sai an yi musu training, sai an sa su a tafarkin su duba karatun, ko kuma a rubuta musu karatun yadda za su gane annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan aminatu ne, ɗan abdullahi, jikan abdulmuttalib, shi mai karamci ne, su masu kyauta ne, masu ciyarwa ne, masu shayarwa ne, masu tausayi ne, masu rahama ne da sauransu. Hashim da kuke ji ana cewa Hashim, yanzu a nan wani zai gaya min ma'anar Hashim, fassarar menene Hashim? Da wadda za ta gaya min fassarar me Hashim sai na ba ta 5,000 yanzu. Me ma'anar Hashim? Na'am? Ma'anar Hashim ba kakan annabi bane sallallahu alaihi wasallam, to ma ma'ana Hashim ai suna kamar ni Zahra, ai kin ga ina da ma'ana, Fatima na da ma'ana, to menene ma'anar Hashim? Mai shayarwa, jambaki mata ce mai shayarwa, kun kusa. Ya yi ba a ci sosai ba. Jambaki ko ka ta dage ta ji 5,000. Don ca take shayarwa da ciyarwa. Duk da haka dai ma'anar sunan muke so, ma'anar sunar muke so. Duk kun ci mai ciyarwa ne, malama Fatima duk ta faɗa abin da suke yi, amma ma'anar sunan kun bani gari, kun yadda kun haƙura da 5,000. To ma'ana Hashim, ma'anar Hashim, da kun ga amfanin irin wannan 'ya'yan musulun gaji. Ma'anar Hashim shine yahshimul khubza wal lahm wa yatasaddaqu bihi. Yahshim yana hada gurasa da nama ya ta sadaka da shi. Gashi dai kun ga ciyarwar, amma hada combination na nama da gurasa gudun malam, nama irin na masu nama ba naka na marowata ba, a hada su a bayan sadaka kullum. To wannan Hashim din abin da ya shahara da shi kenan, kuma kakan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To rashin gaya wa waɗannan 'ya'yan matasan da suke tasowa yanzu
gashi suna zama miliyoniyoyi amma ba su san darajar ciyarwa ba. Amma don Allah don annabi, hajiya da hajiya, ku dubi shekarun baya, shekara 20 da ta wuce haka ciyarwa take kamar bana. To masu kuɗin ne babu? Masu kuɗin yanzu sun ninka na shekara 20 da suka wuce. Hasali ma neman kuɗin ya sha bamban da wancan da ake bi cikin mataki a hankali. Na yanzu rubdugu ake, kwana biyu za ka zama miliyoniya in kana so. To me ya ja haka? Kansala nuna wa yara, ba wai ina daɗa jaddada wai maulidi ne ginshiki, no, ba haka nake nuna ba. Abinda yake zama ginshiki shine nuna wa 'ya'yan waye annabi Muhammadu yayayya kakanninsa suka yi. Yaro zai tashi da wannan shauƙin da ganin cewa shi ma kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai yi irin. Yaranmu da yawa fa yanzu sun yi kuɗi sun bunƙasa, amma wallahi azim ba su san darajar ciyarwa ba, ba su san karamci ba, ba su san bajimta ba. To wannan shiru ɗin da aka yi da wannan, su kuma makarantu ma suka zamanto ba sa sa wannan shauƙin, ba sa sawa makarantun islamiyya yanzu. Ɗaiɗai ko ne masu sa shauƙin, ba su yarda da sira ba. A to ka ɗauke ɗanka, to shi sufin ca aka yi wani irin abu ne daban. Su mutane ku sun san me sufi? Sufi fa shine wanda ya imani da Allah, wanda ya imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kauce wa dukkanin wani shubha, kuma ya guji duniya ƙarshen gudar duniya. Babban matsalar da muke samu yanzu shine waɗanda suke ikirarin sufaye ne, ɓannar da suke yi ta fita kuma shine matsalar ai, shine matsalar da muka samu ai. Za a ce wannan sufi ne, amma an kaji ɓannarsa kuma ba shine sufin ba. Amma zan iya zama sufiya, za ki iya zama sufiya ba ma tare da kin sani ba, saboda gudun duniyarki, saboda kaucewa wannan. To sufin ne irin wanda ake so gangari yanzu, da wuya ka same shi hajiya, da wuya ka same shi yanzu. Sufaye ba abin ƙi ba ne, sufi abu ne mai kyau fa. Wato abin da muka rasa ilimi ne, abin da muka rasa ilimi ne. Ni yanzu yar ɗariƙa ce, ba na kowace ɗariƙa, ba yar ɗariƙa ba ce, amma in dai ka karanta ka fahimci abin, to shine za ka bi doron abin da ya dace. Ni yanzu kin ganni ba na cikin mai inkarin maulidi kwata-kwata. Inkarin maulidi na maulidin da ake yi wanda bai dace ba shine haramun abuna, wanda ba na zuwa, ba na ba da contribution a kansa. Amma wallahi azimu da za mu samu lokacin da za a ci 12 ga watan Rabiul Awwal, za a yi wani tsari wanda mata ne zalla, su ma maza zalla, su taru su ganar da 'ya'yansu, su koyar da 'ya'yansu, mu ma mu koyar. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar wanda muke yi shekarun baya, yadda muke haduwa a gidana da yara ƙanana a faɗin wato darajar rasulullahi, a faɗi tarihin matansa, a gurin kacici-kacici a gane ma wace ce matar, wace ce ya, wace ce kaza. Don haka don Allah masu maulidan nan da kiɗe-kiɗe, in kuna so tsari ya dawo, ku sanya rahama a cikin zukatan mutane, ku koya wa 'ya'ya mai ake ciki, a cire wannan kiɗan da ake, kuma a rabu tsakanin mata da maza. Tunda yanzu muna iya yin taron mu mata zalla, a yi kokari a yi shi maulidin mata zalla. Ana iya yin taro maza zalla, ku yi maza zalla. Yaran nan namu ƙanana, wallahi azim suna da buƙatar mu ganar da su waye annabi Muhammadu. Wata rana na gaya muku ɗan autana, muna zama da shi ina masa sirar. Ni yara duk da suka taso muna haka, a lokacin da nake da lokaci ina sha'awar in ga ina bawa yaro karami labarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na zo ina bashi labarin rasuwar babansa, ya mutu, babansa ya mutu yana ciki ko, sai nake bashi labari, na ce kaga kuma bayan da babansa ya mutu yana ciki maraya ne, sai maman shi wata rana sai ta ɗauke shi kamar ni da babanka, a ce babanka yanzu baya nan, ni kuma sai in ɗauke ka, sai in kai ka garin su babanka, ko in kai ka dangin su don ka gaishe su,
kuma a hanya gurin tahowa sai maman sai ta mutu, har ma sai da ta kai shi yana ɗan ƙanƙanin yaro ta nuna masa kabarin babansa. Da ta nuna masa kabarin babansa kuma suka taho suna hanya, ita ma ta rasu. Wallahi azim ba zan manta ba, yaron nan sai kwal sai na ce da shi dan Allah ji ba abin tausayi, annabi fa sallallahu alaihi wasallam haka ya taso, ba uwa ba uba. Sai na ga idansa ya cika, saboda misalin nafsa na ce yanzu da kai ne ya zaka ji. Sai idansa ya ciko ya kalle ni sai hawaye. To wannan zubar da hawayen yaro karami yana nuna cewa abinda ka bashi labari ya gama shigarsa har abada. Ko a ilimance ne wata rana idan an zo rubutawa zai ce ai babansa ne ya fara rasuwa, sannan daga baya babarsa har sun je abuwa ta rasu, sun je gurin dangi sun yi sallama da sun gaida dangi kuma suka biyo har ta nuna masa kabarin babansa, sai kuma ta rasu a hanya. Wannan ba zai shiga ransa ba. Hashim din nan yanzu da na faɗa, yara da yawa in suna nan sun rike wannan Hashim. Ma'ana Hashim din nan na taɓa cin kuɗi a aji a jami'ar Bayero, muna digiri, wallahi azimu ni na faɗi ma'anar Hashim, ba na mantawa. Akwai malaminmu Pakistani ne, shi ya tambaya ya ce wa zai gaya masa ma'anar Hashim. Ni na tashi kuwa na faɗi ma'anar Hashim. Ni ma a gun mai gida na ji wata ran muna hira, a lokacin kuɗi ya kawo naira 500 ya ban, don kuɗi ne. Na yi murna ranar wasai na taho tun yana digiri. Yanzu wannan yara ba su ji ba, sun ji menene dalilin sunan Hashim. Ko da cewa akwai ikhtilaful ulama, suna cewa rashin cin abinci ma ana iya ba shi ma'anar mai karancin cin abinci wasu, amma dai abin da ya fi ƙarfi mai hada ya hashimul khubza wal lahm wa yatasaddaqu bihi, yana hada gurasa da nama. Kuna azumi yanzu gurasa nan da nama dugu hajiya kika ce, kina gutsuro gurasa nan kina gantsaro dan naman nan kina loma, ai kin gama sahur, kin gama cin abinci, sai dai ki ta kora ruwa ko? To shi da haka yake sadakar. Yanzu 'ya'yanmu ba su fahimci meye wannan ba. To ina ganin gaskiya za mu yi wani tsari wanda gaskiya za mu dawo da yaranmu back to square one, kamar yadda muka taso, mu fara gaya musu wane ne annabi Muhammadu. A ta gurin tarihinsa da jin wane ne shi, ta nan zai sauka a ranka kasancewa lalle wannan Allah ne ya turo shi, kuma lalle akwai Allah, kuma lalle akwai magana. In ka bashi kissar kogon Hira, ibadarsa a kogon Hira, da yadda mala'ika ya zo masa, da yadda ya gudu gurin matarsa Khadija, wato babu wani tarihi mai daɗi, wani labari mai daɗi irin na annabi Muhammadu. In ka ji irin tarihin zamantakewarsa da matansa, da yadda za a yi wani abu mai tsari na abin dariya, na abin sai ka ji abin ya burge ka. Duk yanzu an zo an ɓata mu, an lalata kwakwalwarmu, an yi cirme, ba wannan ba nan ba. Su wannan da suke yi suna cewa ai ba wani, ba ma a san annabi ne, su kuma wannan suna ganin su tsarkake lamarin san annabin da ƙaunar ne. Gaskiya don me za a ɗauko wasu kayan kiɗa da waye kuna rawa a gaban namiji kuma ku ce da annabi kuke? Saboda girman Allah fa. Na'am? Me kika ce? To jazabar ta same ku a cikin mata 'yan uwanku, shauƙin ya same ka a cikin garada 'yan uwanka. Amma bai kamata wani jazaba mace ta faɗi wanwar na gani, wai jazaba ce, jazabawa. Hajiya mu zama masu faɗar gaskiya, mu ture komai daga ranmu, mu duba reality. Zancen haramta maulidi kwata-kwata, wai ka tara yara a gida ko a wani gu keɓantacce kamar masallacin nan, ni ban yadda da a haramta ba, saboda ilimantarwa ne da ganar da yara, kuma innamal a'malu binniyat, ban yadda haram, ni ba haram bane a guna. Amma fa wanda ya fi gundume man haram a guna
wanda za a zo ana ta kiɗe-kiɗen nan ana raye-raye to ba maulidi ba ne. Dama an ka ji wannan ba maulidi ba ne, cashiya ce kawai. Allah ya kiyashe mu. Abin da ya sa na fito da wannan abin baro-baro, da Allah mu yi karatun ta nutsu mu taimaki kanmu, kar mu je garin gudun wancan kwata-kwata kuma a share 'yan yaran mu su kasa sanin waye annabi Muhammadu. Ke yarinyar nan taso, ku taso 'yan yaran nan bi, ku taso zan yi interview mu ji, ku zo mu ji, za ku ga misali. Taso, zo ki gaya min maman annabi wace ce, zo nan sallallahu alaihi wasallam. Dan ma yi kyauta, gaya min sunan maman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amina ta, Allahu akbar. Zo ke kuma gaya min yaya sunan baban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, yaya sunan baban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kin manta ko? In gaya miki? To Abdullahi sunansa. Wata islamiyya kike? Na'am? Na'am? Salabara. Salabahari. Yau, Salabara. To ya kamata makarantar Salabala ku daɗa kukewa gurin ganar da yaranku sunayen iyayen annabi da tarihinsa sosai. Duk da cewa na san makaranta ana ta ƙoƙari, ki dage, amma a daɗa kula, a ba da mahimmanci sosai. Idan za a ba da mantawa ta yi. Yi san wani yaron, ku saurara, wani yaron baya son magana cikin mutane. Na san ta sani, kawai na ba ta kunya ne. Na san ta sani. To ku zo ku karɓi kyautar ku, hakke da biki. Ba ta da magana ko? To ku zo ku karɓi kyautar. Ga 1000. Ke ma ga 1000. Sauran yara ku dage, dan zan dinga irin wannan bazatan akan martaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ba watan azumi ba, ko ba gun tafsiri ba, haka kawai zan iya cewa mu tari irin wannan, ma'ari masallacin domin mu irin wannan tambayoyin. Musamman na tara kuɗi tinjim, ba irin wannan kuɗin ba, zan zo in wa yara bajimtar da ba sa da su. Yara ku dage, zan yi tambayoyi akan abu biyu wataran, haka kawai zan ji an ce a tara ku dage, kila ma ba a nan ba, kila mu tafi stadium ko mu samu wani guri babba mu yi. Ku dage da kyau gurin sanin tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku yanzu a cikin matan nan, wa zai iya jero mun matan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, banda 'yan makaranta, banda 'yan makarantar mu? To abin da nake so da ku dai, ku kula sosai gurin. Za ki iya jerowa matan annabi? Taho ga 'yan yarinya, ga 'yan yarinya. Bismillah, ya sunanki? Sadiya Abdullahi. Sadiya Abdullahi, gaya mun matan annabi Muhammadu. Juya speaker ta gani. Nana Maryam. Nana Safiya. Za ki cinye min kuɗi, za ki cinye min kuɗi. To bismillah. Matan annabi Muhammadu. Akwai Nana Khadija. Akwai Nana Khadija. Akwai Nana Aisha. Akwai Nana Aisha. Ka ce akwai Nana Khadija, akwai Nana Aisha. Juya can. Akwai wa? Akwai Nana Khadija. Akwai Nana Aisha. Akwai Nana Ummul Khair. Nana Ummul Khair. Ya Aisha. Akwai Ummu Salma. Ai gayo miki akai. Je ki zo. Khadija. Aisha, yi da speaker juya can.
Habiba da Ummu Salam da Saudatu Kundis ‘ya'yan uwa matansa Zainab guda biyu matayensa Rasulallah Zuwairatu ma da Maimunatu a ɗaman Safiyatu Humsha. Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ku saurara. Ku saurara. ‘Yan maza da kuke bayana, waye zai gaya mun babban aminin Annabi Muhammadu? Maza. Ku taho ta gabana, ku taho. Da Allah an ku saurara ba. Ku juya kamera ta gan ku. Da Allah ku saurara. Waye zai gaya mun babban aminin masoyin Annabi Muhammadu? Ba ku ba, wannan mazan. To kai fara gaya mun. Abubakar. Sayyidina Abubakar. Da kyau, to tsaya. To kai za ka iya gaya min wane ne sulkin annabi mai gidan na Fatima? Annabi Abubakar. Waye zai Bilala banda ku ba ku za ka gaya min? Allah ku bar shi ya gane. Ba an fasa inda kika gaya masa shikenan. Shi sa tarbiyya ku ba ta tafiya. Ya za a yi ki gaya masa? To Ali ne na faɗa radiyallahu an. An kansala wannan za a yi mai wata tambaya wanda ya gaya masa kuma zai cuce shi dan zai hana shi samun kuɗinsa. Za ka iya gaya min wane ne kakan Annabi Muhammadu na gun uba? Kakansa, babansa. Abdulmuttalib. Da kyau, me kace? Abdulmuttalib. Allahu akbar, kuma ya kabbara ba. Ko haka muke so. Abinda muke so kenan a Maulidi. Idan ma za a yi, kuje Allah ya muku albarka. Kuna ji? Abinda muke so kenan Maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka ake so. Kun gan mu mata ne zalla ko? Wannan yara ne ƙanana ko? 'Yan matan na yara ne ƙanana ko? To ko da manya-manyan 'yan mata ne a cikin mata 'yan uwanmu. To ina jin bana za mu shirya wannan abin. Ai maulidin annabin ne kawai ba wani abu bane a tafi da shi a menene? Ai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wallahi alazim ban yi tunanin wannan abun ba. Ban ji haushin yadda baya ta gushe aka bata mana tsari ba sai da naga mai zagin annabin nan dan Bahaushe iri-iri a cikin TikTok. Kuma a samarin da suke mai da raddin ma babu ma ilimin mai da raddin sai zagi ko a shari'a. To mun kwanta dama ya kamata tsari ya dawo domin mu taimaki kanmu mu taimaki 'ya'yayenmu. Mu daina wannan abin da muke yi muna cewa maulidi ne. Wallahi ba wani abu ne mai lada ba illa ka jawo kanka ɓanna. Wani kiɗe-kiɗe wani raye-raye wani waye ba wani maulidi ba kuma abu ne wanda yake zamantowa mai lada ba. Wallahi azimu ba shi da lada. Na ɗaya da kiɗe-kiɗen ma da ake sa a kwana da shi wani yana nan kansa kamar zai fashe yana cikin jinya ai disturbing ɗinsa ka jawo kanka.
amma yanzu wannan saboda Allah abinda muka yi yanzu annabi bai ji daɗi ba yanzu ba mu maulidinmu yanzu ba ma to don Allah dai iyaye mata ku kula ku taimaka wa 'ya'yanku ƙanana don Allah ku ganar da su wane ne annabi Muhammadu ku tsaya tsayin daka gurin sanin sirarsa da martabarsa da darajarsa yaranku su gane Allah ka ganar da mu Allah ka taimake mu Allah ka sa mu dace Ubangiji ka shirya iyalinmu Allah karka bar su da tabarar zamani Allah ka shirye su Allah ka shirye su Allah ka shirye su wato shirya madaidaiciya Allah ya sa 'yan kiɗe-kiɗen nan na maulidi zan ga sun canza salo irin wannan salon da muka yi yanzu mu ji gari ya kiɗime na ko'ina kowace makaranta ta tare yaranta ya su su faɗi daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su yi musabaka gurin nuna waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan muna farin ciki da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace ina jin akwai tambayoyi ne to bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu muna to za mu karanto wannan tambayoyin na jiya kwantai guda biyu da suka rage ta farko wacce take bayani akan dan Allah malama ta ja hankali akan matan da suke yin maganar da bata dace ba abin da ya shafi tarbiyya da ilimi ko da za a nusar da su cewa sun yi wa abin da ba daidai ba suka nusar da su sai su nuna ai sun fi su ilimi wannan shine a dunkule abin da take nufi kuma ta yi addu'a Allah ya sa albarka ta gaba ita ma ta yi magana ne ita kuma akan cewa azumi da aka yi magana a kansa jini ne ya rikice mata amma a dunkule ta san tana yin tsarin tana shan magani wannan shi ya ja mata kuma ta yi bata fi kwana 12 ba bata kai 15 ba kuma wannan watan sai ya dawo mata kawai ita sai ta ci gaba da azumin ta take so ta ji yaya take akan haka din to wannan su ne guda biyu da kyau alhamdulillahi rabbil alamin wannan waɗanda suke ganin cewa tarbiyya ba ita ce ginshiki ba su ce wai ai su ma suna da ilimi duk da cewa ana ganin suna wani abu na rashin tarbiyya to ku tsaya ku ji Allah ma me ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة shine wanda ya turo manzo cikinmu musamman cikin sahabbansa da suke zaune yake koyar da su ilimi wanda bai koyar da su ilimi ba sai da ya yi musu tazkiya sai da ya koyar da su tarbiyya sai da ya wanke zukatansu da tsarin tarbiyya sai da suka nutsu sannan ya fara ɗora musu ilimi to don haka in dai tsari ne na Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilimi baya zama in babu tarbiyya ko da an yi shi za a gan shi wani bambara kwai ne saboda za ka zo ka dinga wani irin uslubi wanda ba ma na mai ilimin ba bare ma a gane tarbiyya ka don haka ilimi shine ginshiki wa yuzakkihim sai ya tarbiyyatar da sahabbai sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma sai bayan tarbiyya yake koya musu alqur'ani da hadisinsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan haka tarbiyya wallahi ita ce mutum a kula da tarbiyya sosai sai wannan da ta ce ta sa implant jiya ma wata ta min tambaya irin wannan a waya ta sa implant ko wani abu dai na tsarin iyali ta yi jinin ta tintini kwana 15 da yin tsarki ko 12 da tsarki bayan 12 da tsarki sai ta ga jini yanzu to ba jini ba ne innama huwa rakdun minki inda ba shedan ba ne ya shiga ke kika ja ko kuma innama huwa rakdun min doktor jini ne ya kaɗo shi ai likita ne ya kaɗo shi da irin maganinsa don haka ba haila ba ce mutum ya ci gaba ki ci gaba da azuminki har sai irin waccan hailar da kika da ta wuce ta zagayo kina kirga kwanaki za ki gane haila ce kuma ma gurin zubarsa za ki gane don ita haila za ki ga tana da izo zuu ta zubo mai ɗumi zuu amma wannan jinin da za ki gani na daga baya na tabbata ba zai dinga miki wannan zuu din ba sai dai ki ji wani dan kulumboto ya fito ko in kin yi fitsari ki gan shi to ba haila ba ce ba haila ba ce don haka a yi wanka
ai ki ci gaba da sallaki, ki dinga yin alwala a kowace sallah, fatawadda'i inda kulli sala, sannan kuma ki sa kunzugu sabo kowace sallah. Kada ki yi sallah 5 ko 2 ko 3 da pad ɗaya. Duk sallar da zaki ki yi alwala, sannan kuma duk sallar da zaki ki cire wannan pad ɗin kiyar ki sa sabuwar pad, sannan ki fuskanci ubangiji. Da Allah kun gane? Tana kallo na azumi zaki haka, in ma ambaliyar da kike yi tana cika tsakar ɗakin ki azumi zaki. Sayyaratuna Zainab bintu Jahshin, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana jinin ciwo, yana shiga da ita itikafi saboda ya riga ya san jinin ciwo ne ba haila bace. Haka Annabi yake tara mata tasa, sai tasa ta cika. Ciwo ne bai hana shiga masallaci ba, bai hana ibada ba. Da haka za ki yi azuminki. Duk wannan wanda suke shan pills wani suke sa wani loop ko wane ne dai abin da yake ja musu zubar jini ba gaira ba dalili, ba za su bar sallah ba, ba za su bar azumi ba. Duk za ku yi don ku kuka ja a kanku yauwa, ko kuma larura ita ta ja muku, amma ku gane dai cewa ga hukunci. Wallahu alam. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Tambaya ta yau na hada da ta jiya na ji, amma abin ya so ɗaya ne. Gashi nan na sa ta namba ta bi akan alluran ne ita ma, saboda haka yanzu ta ji amsa. Sai tambaya ta ɗaya ta yau take magana akan ita dai alhamdulillahi tana yin kasuwanci, kuma kasuwanci yana kyau, kuma tana da wajen zama, sai dai akwai ma'aikatan da sun sa ta a gaba. Saboda haka wannan ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu ita ce wannan ta uku, tana maganar tana son zuwa Makka, to ya shugaba mai albarka tana so a sa ta addu'a Allah ya kai ta Makka. Sai kuma tambaya ta biyar, daman guda 5 ne, magana ce akan suna yin godiya kuma suna yin addu'a ga malama mai tafsiri, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma musamman 'yan wannan unguwa ne saboda kulawa da ake da yara da kuma marayu. Saboda haka masu wannan magana su ne 'yan gidan Shinge, saboda haka suke addu'a suke kuma godiya ga Allah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta la in man sana'a lakum ma'ruf fakafi'uhu. Saboda haka a dunkule wannan su ne tambayoyin, dukkan addu'a suke bukata guda 4 na. To alhamdulillahi rabbil alamin. Masu jinin haila sun ji dai tsarin su, masu sa maganin wato tsarin iyali. In jini ya zo ba jini ba ne, in dai ba ranakun jinin ki kika gani ba, kuma izan jinin irin na haila ba ne, to Allah ya sa kun gane. Masu yin godiya, ni ma na gode. Marayu ma bana ban sami musu ɗinki ba kamar yadda na saba, amma dai akwai kaya gidan Shinge, akwai kaya wanda kila zan turo ku ɗan rarraba wa marayun gidan, da ma gidan Bagare ɗin, da gida duk wani babban gida. Akwai kaya wanda zan ba wa Nafi ta kawo a ɗan rarraba wa marayun gidan, maimakon kaya da na saba ɗinkawa baya. To Allah ya sa mu dace, ni ma ina godiya. Sannan kuma kamar akwai wanda take cewa an sa ta a gaba, ai karki damu da wanda ya sa ki a gaba. Zan baki albishir, kina azkar, in ki tashi ki ayatul kursiyun ki kul huwallahu uku, ki kul a'udhu birabbil falaq uku, ki kul a'udhu birabbin nas uku, ki a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa uku, ki bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim uku, ki hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 7. Shikenan kin gama da shi, kin gama da ainul hasid, kin gama da ainul ain, kin gama da duka. In maye ne kin gama da shi, in mai hasada ne kin gama, ba maita wadda ake shirme ba, in mai kambun baka ne nake nufi kin gama da shi, in ma menene me zan ce ne, in mai hasada ne kin gama da shi. Saboda baki ɗaya wannan karatun duk kin murkushe wa'annan, don haka sa gabanki gaɗi, yi aikin gabanki, manta da mai miki hasada. Alhasudu la yasudu abadan, mai hasada shi baya ci gaba har abada, amma ke kuma barbada miki taki yake yi. Manta da shi, ci gaba da neman kuɗinki,
ci gaba da wannan ɗinki, amma fa ki yi addu'a, dan idan babu addu'a sai a zaunar da ke dan neman kuɗin ma kina ji kina gani, in ɗinki kike ki kasa sa allura, idan wani abu kike siyarwa na dafawa ki kasa ɗorawa. Wallahi azimu sai kin dage da addu'a, amma fa duk mai addu'a baya taɓewa insha Allah ta'ala. Yau magana ne akan tambayar nan na mai ciyarwa mai azumi, ta ce ba ta da abin da za ta ciyar na ramuwa azumi, amma in ta yi istighfari sai ya zo na haka. Wayo dai take so ta min, wai dan na ce annabi ya ba wani, so take in ce gashi ki ciyar da kanki ko? To da Allah duk akwai jama'o'inmu da suke cewa mu sa addu'a, dan Allah ku yi musu addu'a, kuma ku yi wa kanku, mu ma mu yi wa kanmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka taimake mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ƙara mana sanka da ƙaunarka da ƙaunar annabi Muhammadu sallallahu. Allah ka kubutar da iyalinmu daga wannan musiba ta zamani, Allah ka kubutar da iyalinmu daga wannan musiba ta zamani, Allah ka kubutar da iyalinmu daga musibar zamani. Mata ku tashi tsaye a wannan goman ƙarshen, ku yi ƙiyamun laili kawai saboda iyalinku, ku yi musu addu'a Allah ya shirye su. Ba ƙwaya yaron ki yake sha ba, idan shi ne dilanta ki tsaya Allah ya shirye shi, za ki zo Allah ya shirye shi, za ki ji daɗinsa, wata rana sai labari. Ki yi addu'a da kyau Allah ya shirye shi, kar ki masa mummunan baki, kar ki cutar da shi, ki masa addu'a. In zuwa yake yana ɗura ashar kina ji a gabanki, yi masa addu'a. In ma ya gama ki ce Allah ya shirye ka, Allah ya kaɗe ka daga wannan musiba, Allah ya shirye ka, domin tausayinka nake ji, kar ka zama ɗan annabi Nuhu. Allah ya kiyaye, Allah ka shirya mana su. Allahumma hadina fi man hadait. To malam Kudubu ma ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya warware masa, ya kawo mu ranar bikin Kudubu, ya kawo mace mai alheri da albarka, yaro dan albarka da kullun yana ta mana hidima ba tare da kokobo ba. Muna godiya, Allah ya masa albarka. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا